kwalba in dai ba kanka cikin man gyada ba mai sanyi ba ka kai bayani sai in jikin ka bai sami ba. Nija na ce mata wannan uban ciki tulaki kamar kabilun nan masu sai da garin kwaki da a yankari ne ta yi kyau da matar gwanki amma ban ce mata kugunta mai zubin kura. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli matar sarki. Lalle ko yaro yau za ka kai abun da ka ɗauko kudan da sai marke da ɓangaren katako tunda ni za ka yi wasu ni da dusar koko da yau da gobe da jibi ba za ka fan a gida ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki. Ko gagasa akwai ba bayanin wuni da kai tun baya ka sani a fushi bayi manta zanen kwarya yanzu zane jikon da za ta zamge magarya in ya gale da ko da biredi bai daɗi ba. Batun jikon nan da kai wa bishiya ta yi bawo na ga kazar da ka samu goruwa ta dawo za na fara gyaɗan nan saboda tsadar bawo in kunce kulli ba shawara nake nema ba. Dakata da batun nan da Allah can zo hira ni shugaba ne ai ba fada nake nema ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli matar sarki. Ban fahimci ba wai me ake nufi ne sarki yaya zan yi bayani kana taɓa mai birki tuntunin dama na daɗe ina ta mafarkin akwai abin da yake kai ya zo da ban gano ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli matar sarki. A'a wato bayanin da yake nufi akwai wata rana ne da wani da waziri za mu taron suna sai kwatsam na ga kaza baka tana kallo na dai shiru na yi zugum na waiwaya bayana da san magauta kuma sun daɗe suna nema na to a sa'in kuma goruba tana hannu sai na je ka kazar ba wai yana nufin komai ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli matar jama'a na tsayar da batun nan ku daina zargin ɗana yana da tarbiyya kar a dagula mai suna zo taho nan dan baba marmako ta waje na ku kyala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki ce ku kyala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli matar sarki. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki ce ku kyala yaro ba shi ya kalli